Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nice taku Hajja Salma Abubakar tare da ƴar uwata babban yayata watan Aunty Jamila Sulaiman Bamba. In Allah yarda zamu ka muku wannan shiri mai muhimmanci kwarai da gaske mai suna rayuwa. Rayuwa watan ta kunshi da ababa da yawa, watan game da aurayen mu, rene ƴaƴan mu, zama da makwabta, ababa dai da yawa kan da ya kamata mu zauna rayuwar masu musulmai, mu duba rayuwar mu da kyau, mu gyaggyara in Allah yarda. Insha Allah zan tattauna da ƴar uwata, ita ma in Allah yarda mu ji albarkacin bakin ta. Amma kafin mu koma, ka kumanta cewa kuna saurare ko kuna kallon mu live a nan Islamic Library channel. Insha Allah kai ma kana da gudunmuwa da zaka taimaka ma wannan program, zaka iya ka turo mana wata message ɗinka akan WhatsApp line on 0243761979 koko 0508100113. Insha Allah in ka turo sakonnan ka, in Allah ya yarda sabon mako za mu kakkarta sakonnan ku. Insha Allah ku bi mu, ku saurare mu, za mu je dan hutun lokaci dan kadan mu dawo. Amma kafin mu dawo za mu koma cikin alshin watan tri kenan, za mu ce ma masu sauraron mu na bangaren watan akan language kenan tri cewa ya mama kwaba e bad me dey so ya friend no abrabo abrabo wa wani mse abrabo ase mde ya dosu inti ya kao saka kwa na yidi kri no kakra ya di frim. Inshallah ebo mwade se onso a utiye ya o share ya live wo Islamic Library channel suno osu bit me do contribution na ba ewa ya WhatsApp line so ewa 0243761979 or 0508100113. Oh, the bar, next week, messages, and see your cobrick to be a bar. Mo the size, you can be much, and me, Salama, or Hajja Salma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'an da kuke jin mu da yake Islamic Library channel ya zo ma musulmai special, ya zo kuma ma wayanda ba musulmai kuma general, ya sa za mu kawo muku program, sabon program mai albarka wanda zai taimaka muna cikin rayuwar mu da wannan hajiya da aka santa Hajjiya Salma Abubakar. Shi jama'a insha Allah ta'ala na muku wasilinci da wanga program kowane ranar Lahadi, kowa ya kusa da television shi ya kallo hajiya kuma ya ji abubuwa da za fadi. Insha Allah kuma za a aje WhatsApp number inda yake makana da abinda zaka taimaka zaka aika muna, ne so hajiya ta karanta mutane su gani, ko kuwa bakwai shi mai zuwa a zo a karanta mutane su ji abinda kai ma zaka contribute batun wannan program. Muna fata program ya yi albarka, program ya yi alheri, gidan mu ya jaru, mun samu yara su yi muna addu'a bayan mutuwan mu, su yi muna azumi, su tuna da mu, su yi addu'a su ba mu. Shi yasa muka kawo wannan program tare da wannan hajiya mai albarka Hajjiya Salma. To Sheikh, nagode kwarai da bayanin da kai kuma da introduction din da ka bada game da ni. Ni ce taku Hajjiya Salma, nike muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon Islamic Library channel television kenan a nan birnin Kumashi. Ina fatan kaman kanda Sheikh yayi bayani za ku kalli wannan program mai suna Rayuwa. Rayuwa ta kunshi da ababa ne da yawa mai muhimmanci kwarai da gaske. Ababa da ya shafi watan aurayen mu, rene ƴaƴan mu, zama da watan makwabta da sauransu. Kan da ya kamata mu gyara zamantakewar mu da aurayen mu saboda rayuwa ta yi daɗi. Ina fatan a wannan channel mai muhimmanci kwarai da gaske Islamic Library channel, in Allah ya yarda, za mu ringa kawo muku wannan program mai suna Rayuwa. Ho, watan ko
kowace Lahad karfe 9 na safe zuwa karfe wato 10 na safe ku bi mu ku saurare mu amma ga kuma tantance kai da kake son ka taimaka ma wannan shiri ko ka dau nauyin wannan shirin ka duba kan screen din ka zaka ga numbers zaka iya kira dan kai ma ka taimaka ma addini musulunci dan ya ci gaba wannan program din Allah ya yarda ina muku kashedi za ku ji dadin program din nan kuma za ku koyi ababa da yawa sosai za mu kawo tun muringa gayyacin manya kamar manyan malamai ko matan aure ko mazaje da suka jima suka san me ake cewa aure ya rayuwa take za mu ringa dauko interview muna saka muku Allah ya yarda shi yasa ku bi mu ku kalle mu annan Islamic Library Channel nishe ta ku Hajja Salma nike muku sallama ta musulunci cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh rayuwa ho to jama'a ina muku barka da dawowa a wannan shiri mai muhimmanci kwarai da gaske mai suna rayuwa kamar kanda na riga na fadi muku ina nan tare da yar uwata Aunty Jamila Sulaiman Bamba insha Allah Bamba ce ne tana da experience cikin aure da ƴaƴanta da reno wurin renon ƴaƴa da sauransu insha Allah zamu ji ta mu albarkacin bakin ta game da topic din da zamu watan tattauna yau rayuwar da kansa program da kansa sunan sa rayuwa amma Allah ya yarda da yake face program din muke ga zamu summarize program din mu bari mutane su san me ake nufi da rayuwa amma in Allah ya yarda sabon mako ko wani mako zamu ringa kawo muku topic kaman watan rayuwa ta aure watan good communication watan iya magana cikin aure forgiveness in marriage watan yafe wa juna a aure watan self love kaso kanka kaso juna watan love yourself kenan understanding each other watan a ringa yadda da juna da aure in ba yadda ba samun hadin kai sannan wurin watan abusive relationship in zai ba abusive relationship kamar fada ko namiji mai dukan matan shi ko mace mai dukan mijinta aure dai da kullun magana sannan kuma aka zo wurin renon ƴaƴa parenting kenan in Allah ya yarda zamu kuma tata kowani topic kowani week in Allah ya yarda zamu ringa kawo muku topics da topics din yana da yawa kwarai da gaske cikin da yawa kaɗan kenan na bako sannan akwai batun divorce rabuwa yaya kamata a rabu me ya kamata kai ka gyara aurenka ma kafin rabuwa ya zo lack of iman indai baka da imani cikin rayuwanka ba za ka iya zama aure ba duka insha Allah mun dudduba kowane mako mu rinda tattaunawa amma kafin mu koma ga yar wana Jamila ga kuma tace kuna kallon Islamic Library Channel television in Allah da za ku same mu kan digital TV satellite in ka je za ka kama mu kai ma ka kalle mu live za mu ga turo sakonninka ko message dinka akan WhatsApp line din mu on 0501 0011 3 0243 761 979 sipili watan biyar sipili watan takwas daya sipili sipili daya daya takwas o daya daya uku bai ga fadin sannan kuma sipili watan biyu watan hudu uku bakwai shida daya watan tara bakwai tara Allah ya yarda kuka turo za mu karanta message din ku masu sauraro ko masu kallon mu su ma su ji amfani da ku kuma za ku jefa akan wannan program mai albarka mai suna rayuwa to ina tare da yar uwata babban yayata Aunty Jamila Sulaiman Bamba in Allah ya yarda tana nan tare da ni nan gidan insha Allah za mu tattauna game da watan zance da nayi muku da su game da rayuwa insha Allah Aunty Jamila ina miki barka da zuwa wannan shiri mai muhimmanci kwarai da gaske mai suna rayuwa annan Islamic Library Channel barka kare ina ansawa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ina fatan iyali kowa lafiya kin baro su lafiya alhamdulillah mun duka mun tsayi da kura lokaci lokaci yawa Aunty Jamila na kaman kanda na fada da zuwan Allah ya yarda zamu tattauna game da rayuwa in aka ce rayuwa me ake nufi da rayuwa rayuwa abinda ake nufi da rayuwa ababa da yawa ne rayuwa ana fara rayuwa ne bisa ga ingancin me ake nufi da rayuwa abinda ake nufi da rayuwa
zamantakewar mu iyaye iya ɗan uwa duk yana cikin rayuwa abinda zamu kun samu yin rayuwa tare da shi na farko in aka ce rayuwa ya kunshi ababa da yawa hajiya rayuwa abu ne mai girma mai muhimmanci don idan kika duba da a lokacin jiya ba wani jiyan dadewa ba kina samu uwar wata tana da kama dan wani sawa dan wani yana yi ma uwar wani biyayya muna zamantakewa da mu da iyayenmu mun tashi mun ga ababa da yawa da yau babu abinda babu yau ana samun daga ni shi yake she miji shi iya shi ma yana daga cikin rayuwar da muka tsinci kanmu wannan ne ya bar rayuwar bai muna dadi ba da yanda muka tashi jiya muka samu iyayenmu a haɗe gami shi ake ce ma rayuwa kyakkyawa amma rayuwar mu yau yayi muni hajiya muni rayuwar mu ne wani bai daka ta wani ya daraja wani muna da reni da walakanci yaran yanzu daga ita she uwarta she ubanta she isa sai kiga yariya ai karama ta miki magana kaman wata babba in zaki bibiya da ita da iyayenta suna fira firan da suke yi na firan tsara suke yi ba su firan kamar ita diya ne kin ga duka yana cikin rayuwa abinda da zamu yi la'akari da kai da in muka koma jiya uwa ta yi ma diya fira kamar diyarta uba ya yi ma diya fira kamar yarsa amma ba mu samu sai kiga ana firan tsara ya bar rayuwar ya je nisa ba ganin darajar manya sai kiga yariya in za ta ga ma abiyan uwarta a jiya abiyan uwarki uwarki ne amma a yau sai ta nemi ki zama abiyanta kin ga shi ma yana daga cikin tabarbarewar rayuwar da muke ciki daga wannan sai rayuwa yayi ta komawa baya yayi ta shigowa kuma abinda zaki ga mamaki sai na saru kuma suka zo suka shiga ciki sai abin ya kara lalacewa to in muka dubi lalace wannan mu yi shi rayuwa sai mu koma jiya idan yaro ka tashi kana da daraja na gaban ka rayuwa mai kyau zaka yi wani bai shige ma wani jiya ana aure gida daya daki daya iya da yawa kin fahimci ni sai kiga kaman da kai da miji da iya dukuna cikin daki guda amma yau ba haka bane in za mu yariya aure tana son wuri wadatacce tana son kitchen sai ta ce ko da dan karami ne ta gwada da hannunta tana son kusa eh ba ta son kanana tana son dan kusfanta karami sai ta gwada duka da hannunta kin ga shi ma ya shiga cikin sabon rayuwa shi yasa hajiya rayuwar da zamu yi tai mu koma a jiya mu yi kyakkyawan rayuwa ina ganin rayuwar kenan daga inda aka fara sai dai mu ci gaba kuma da wani sabon labari na gode kwarai da gaskiya Jamila game da bayanin da kika bada kin yi zance game da rayuwar da na yanzu ba daya bane kika kuma kawo misalai da yawa zaki ga da yan cikin ki zaki ki aifa maybe ke da uwarta ma sara ne amma za ta ganki wani walakanci renin wayo wani magana da yaro zai maka ma kina ganin kamar an zamna ne aka koro masa labari kina ganin kamar ya dace iyaye ka ifida yanda ya kamata ka reni da as musulma ko musulmi da ka bari ɗa ko ɗa ya fi sarance ya zo yana saye gaban wanda zai ya haife sa kamar uwa ko uba yana fidda manya-manyan zattuttuka cin mutunci don da yawa kina gani yana faruwa a zan wannan yammu misalin zaki ga yariya ta saya akwai wani bidiyon da na kalla baba ya doki bulala yana zuba ma yariya tana ce mishi wallahi kaka fara yana zuba mata ta mata doko itace tana zuba ma ubanta ibana duka tana duka sai da samaru na suka sheko da gudu suka zo suka kama baba to hajiya shi yasa irin wannan rayuwa anti Jamila rayuwar musulmai kenan ko rayuwar da ya kamata mu yi as muslims kenan ko rayuwar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalinsa rayuwar da suka yi kenan a hajiya eh anti Jamila ai hajiya ina jin malamai na gaya mana wai kullukum ra'i wa kullukum mas'ula
an ra'iyati daga ina ake fara wannan tarbiyya daga gida daga gida to in kika duba iyayen da suka tarbiyanci wannan yaro sun dace da iyaye ashin abin tambaya hajiya abin da muke so da mu samu ko mu yi wanda ya kamata mu bari tarbiyyar mu kowa ya shiga cikin tarbiyya sosai ma ki yi ma ɗana fada ni ma yake fada uba ya tsawata mana wani shi ma a tsawata mana shi amma idan yanzu zamanin da muke cikin ga ake ce ma rayuwa in kika ji daka ma dan wani sawa ko yar wani sawa wallahi dare sai sun hana miki kwana hajiya don cin mutuncin da zasu miki nan ba ki iya ki kwana subhanallah aje ai abin da ya kamata yau mu zangwannin mu aitai a tuna da jiya koma in yaron jiya ya ga abuyan umman shi she duka ya ga she ta umma san da zuwa amma yau sai ta baki biyar sosai ma tana ganin hangoki ma in kika yi sa sai ta baki biyar hajiya kuma dole ki bata mamaki yanda yanayin kasance kenan amma inda za mu duba ga yanda jiya muka taso in kika ga abuyan umman kiki duka kika ga yar uwa umman kiki duka in kika ga tsaran umman kiki mata amma yau ba haka bane saboda daga ni shekin ne yayi muna yawa kowa na shi ya sani hajiya ai yanzu gyara yana da yawa wurin iyaye da ɗan uwa da makwabta mu koma ga jiya mun samu yanda muke so amma idan ba mu koma ga jiya ba hajiya gaba za shi ba kyau an tashi gaba kenan yanzu ana ta ci gaba ana ta ci gaba kamata ne a komo baya don saboda waɗanda suke tasowa mu same su kyakkyawan tarbiyya da kyakkyawan yanayi mun gode Quranti Jamila da irin bayanin da kika ba mu insha Allah game da rayuwa za mu ce ka kubanta masu kallon mu kuna kallon wato Islamic Library Channel Television kenan nan ina tare da watan babban yayata Aunty Jamila Suleiman bamba dan ba zan kiranta Jamila ba aunty ta ce babban yayata ce sosai kuma aminiya ta ce sosai insha Allah ni kuma da nake ka muku wannan program ni ce ta ku Hajja Salma Abubakar nake ka muku wannan shiri mai muhimmanci kwarai da gaske mai suna rayuwa amma ga manta ko kake manta yar uwata ke ma zaki turo watan sakon ki akan WhatsApp za mu karanta muku Allah ya yarda akan watan 0508100113 0508100113 ko 0243 761 979 idan ka turo in Allah ya yarda za mu ka karanta muku sakonnan ku in kuma kana son ka taimaka ma wannan shiri kai ma ka sponsor ko mu zo mu tallatar maka da ababen da kake sayarwa ko company kake da shi zaka yi kiran mu kan wata line din da nan baka ko numbers din da na kira maka 0501 00 0501 81 00 113 ko 0243 761 979 0243 761 979 kai ma za ka taimaka don wannan aiki da muke jihadi ne in Allah ya yarda ba wai kiran sallah kawai ko sallah kullun shine jihadi ba abinda zaka fadi ma dan uwa ko yaro ya ji yayi aiki da shi ya amfana shi ma babban jihadi ne ina fatan masu sauraro ko masu kallon mu a nan gidan television mai albarka da muka samu a nan birnin kuma shi mai suna Islamic Library Channel muke kawo muku wannan shiri mai suna rayuwa na amma famu tie ya mai famu chuwu ya ka abrabo munsen sana idika kaya ne da ka usara kana idi kika kraba mitri ne shagan ya papa bia but me bo modern say de meka Mwaka krame kama msumu beti masa Mine mizista Aunty Jamila Suleiman Bamba Mepacho ya frame ya Hajja Salma Abubakar Na yedi program ya Bremo Mepacho so far so good no De mine mizista ya kane se abrabo Mwanga sana titi abrabo no Nye ne abrabo no Shada mkuyi kra titi no Se una wo oba ne obi o never nso on ba obeti mi akoda na ye bon kra obeti mi atim akoda na bejai bo se si a akoda ye bon o hwe no ndi min kasa because o sro sa kwara na obeye o ba jina wa ye o pa won bu kra sa o ye penyi entitita brabo na na brabo no asista pa ene mrista Aunty Jamila edi kanka Aunty Jamila me bacho be kakakra e wo twika se mama nkrofa amutie no na omunso mo hu de e kana e fabra bo munse kakra
mpache yu medasi yu abrabono senye ya pese yu huse abrabono mkwala titi ye abrabwa enti seka nino ena anka ya pese ya saa ekwechi niye fa abrabono eba yivise ya kanino na ya mkwala titi ya ntisi mkwala abu mpenyufuo kanino nansu sesedye mkwala anu wa mumu mpenyufuo saa winti minti ya ubiba yisa wunkuwa uba inti na ama abrabono akwa kwa yesano na ajia ukasa neka kwa anti jamila nsuwa ube kache mpacho ae medase ya menshuwa uba na mi wacho meka muse muti Islamic Library television or channel na moshwe ya ewasu mi wacho seme Mrs. Anti Jamila di kaya kaya no abrabono titi abrabono sisi abrabono sisi mupa difference abe mupa inti na nkaebe ya ye mano ye nshwe seme ebe titi omu ama at least a little bit of respect kakra ebe ba omo lifestyle no so na ye nko fatiti abrabo no se na ye be parent o ye nana for se omo ditite ye no mun fa nche mi me twin ni hye na ye ba kwe ba I hope say they make an moment ya say e de ayuma in the mom revise mo hwe Islamic Library channel na topics ni dey dos be bri but because even say program ni e din dey abrabo ewa o se mi friend Raiwa in English your friend life only me say life on so abrabo nyoma bebre na wa abrabo ase aware mu nsem etiti nkoda titi se na wo so woni ukunetna se na wo so woni neighbors ukunu nkrofo umami families a whole lot of religion kra worship e so we kra ningina fa abrabo but wo hwe se na se say life akwakoye ye ware mu nsem basa ye nkoda titi mu basa nkoda be won won mo ene we num wi we num tramo enko ya kwada wo wa won timi jina we ni so wan hwe ya kra wo be hwe we ni so ningina enko ye as Muslims or as non Muslims ye wo say ye hwe mu ye na ye hwe se na ebetete ye ma no ya ware mu nsu sa enya abutre because aware ya abutre ningina nya me aduma next week ye the topic each week ba ko ba ko be ba na ya discuss atre en krofose na abrabo nsema site because abrabo mu nsema de ye dosu into me nka se we nkwa da ye bi into me ko break kakra me ba ye besa to asu to jama ko na kalon Islamic Library channel anan na tare da er wata wata babban yayata anti Jamila Suleiman Bamba ni ce ta ko haja sau ma zamu je mu doki hutun dan ta itace lokaci muka dawo za mu karasa insha Allah mu sign out on Allah yadda assalamu alaikum Depressed, sexual harassment, or peer pressure? Talk to your counselor. And who is your counselor? Worry no more. Talk to your counselor in Jumadi for Kaidi Bawa Islamic TV. So, Eba Bua, you how no one do you need a day? How old? It is your misaliat, madam, counselors. Now, you're not in the introduction, como, and they know that day. My grandma, some true, so I also born a money. Talk to your counselor, and I'm your counselor. Jama'a ina fatan mun dawo watan daukan hutu insha Allah ko kuma ta ce kuna sauraron ko kuna kallon mu live a nan Islamic Library channel watan na tare da babban yayata er uwata Aunty Jamila Suleiman Bamba ni ce ta ko haja soma insha Allah nake ka muku wannan shirin mai muhimmanci kware da gaske mai suna rayuwa kuma kan da muka riga muka fadi muku rayuwa tana kunshe da ababa da yawa ne kasar rayuwa kuma aka ce maka rayuwa inji wani ce rayuwa ba izi bane akwai ababa da yawa da ke kunshe karkashin rayuwa game da kan da na riga na fada farkon lokacin da muka fara program din nan zuwan tattaunan Allah ya dan lokaci kowace mako ko sati zamu ringa cire topic bayan daya topic bayan daya wato zamu tattauna game da aurayen mu wace mace ya kamata ka aura ko wace namiji ya kamata ki zabi asmijin aurenki wani irin halayya ya kamata ki duba
ko wani irin halayya ya kamata ka duba in zaka je aure idan kuma ka shiga auren ne me ya kamata ka yi hakuri ne kan da ya kamata ka zauna da dangin miji yan uwaye watan mutane dai ko makwabta kowa kan da za yi aure ta yi kyau ta yi amfani haka kuma idan ka haihu renin ƴaƴa kan da ya kamata ka renu su hanya ta musulunci kan da ya kamata ka zauna da mijinka shi ma ya taimaka maka wurin renin yayanka dan renin ƴaƴa ba izi bane ba sauki bane insha Allah duk lokaci mu ta kusa dai zamu watan takadda watan zamu nada wannan shirin in Allah ya da sabon mako zamu ka muku topic mai muhimmanci kware da gaske kaman kan na ce kowane mako ko bakwai zamu ringa cire topic bayan daya mu zauna mu tattauna mu yi bayani kai ma ka kawo naka sako in kana da shi ko advice kake da shi zaka ba mu ko shawara zaka ka san muna watan sako ko message akan WhatsApp kan 0508108100113 0243761979 idan ka tura mana sakonnin ka za mu karbi mu karanta maka insha Allah sabon mako muka dawo da sabon program a ta gaida je ina tare da watan babban yayana Aunty Jamila Aunty Jamila lokacin mu dai ta kusa ina son ke ma ki ga masu kallon mu albarkatun bakin ki game da topic din da muka discuss yau game da rayuwa To jama'a rayuwa abinda ake nufi da rayuwa imani da tausayi da hakuri idan baka hau mota hakuri ba ba za ka cimma inda kake son ka sauka ba shi yasa rayuwa sai mun gama da hakuri da tarbiyyantar da ɗiyanmu da auren mu da biyayya ma iyaye duk shi ma hakuri ne cikin rayuwa rayuwan mun kunshe shi gaba ɗaya ne rayuwa ina fatan abinda nake so in bari mutane su fahimci zamu jihadi ne saboda Allah mu da kanmu ma masu kurakurai ne sai in mun gyara kurakuran mu sa'annan mu ma mu iya mu taimaka mu yi jihadi mu gyara kurakuran da ke cikin zangonnan mu ina fatan abinda zan iya tufawa cikin albarkacin baki na kenan hajja mun gode karanta Jamila da irin bayanin da ka fadi ba wanda yayi 100% perfect mu duka masu laifi ne wa ubangiji ina fatan mu duka kuma masu koyo ne dan ba wanda zai ce ya graduate wurin aure ko wurin reno ko wurin zama da mutane kowa mai koyo ne dan kuma kaman kan da ka fadi in kana da hakuri duniya kana da komai kuma duk mai hakuri zai fasa dusi ya sha ruwa ina fata insha Allah kaman kan da babban yayana ta fada ku bi mu ku saurare mu insha Allah ko ku kalle mu sabon mako Allah da zamu ka muku sabon topic insha Allah topic din za ta fara zuwa kenan idan ka ma kana da wata niyyar taimaka ma wannan shiri dan mu duka ni da kai da ke mu yi jihadi dan mu fabi uwaye mun faru kanmu da kanmu kai ma za ka yi ka kira mu ka taimaka mu wannan program din kan 0508100113 ko 0243761979 insha Allah idan ka kira mu za mu ji kai ma abinda kake tare da shi da za ka bi ka mu wannan shiri mai muhimmanci kware da gaske insha Allah me ba ce tifa mu tiye ya time no aso ya bon paste ya midi ya basa ba next week god willing say sa the topics for crab bro and may I summarize it, the name of the program no I friend no abrabo abrabo sam ne owa we ni tria edoso nti yame aduma next week here the topic for kra bebremo nti mungo so na monhwe islamic library channel my also have so obebwa is a program na e dey by also bit me a free was 0508100113 or 0243761979
budget for the system we share our Islamic library so ya da nyamia sister nyamia hihye se ne be ya ya beka se ne be titi nkwala ni abrabo mutie obi eni ho a wo ye 100% ewo abrabo mu obi a ewo ni esese wo ye ewo ni esese wo ka nipa bia ewo mfunsuo ewo no so nti yaka bibia ebetia obi ana anyo obi da yesere nyame se obi a emfa ye boni enche ye ida si na mi shira yenyina ida si anti jamila zena odi kan kaya ya ye boni mfunsuo ya kaya ebi anyo obi da no mistra ma mu fanche ye yenyina ye boni fo obi a nye 100% yenyina ye shia de means me nkase ma graduate unti me nkase uni msi baby yenyina ye shia de sa kubimu kuringa kallo Islamic Library Channel inshallah muringa kina Allah ya damu na rai da lafiya za muringa ka muku topic me muhimmanci kwarai da gaske Allah ya zai hafanin da mu da ku da ya'en mu da makwabta da ƴan uwa aurayen mu Allah ya za mu duba muringa gaggara inshallah amma kafin tafi bari in godiya zuwa ga watan director din mu na Islamic Library Channel Mr. Omar muna masa godiya kwarai da gaske thank you very much Mr. Omar sannan muna gode ma Sheikh No Abubakar Siddiq baba na kina Allah ya da sannan kuma program head Mr. Sheriff sannan technical team ina Ronald da Michael sannan da su Amin duka muna gaida su kowa da kowa Allah ya da sannan kuma muna gode ma Auntie Jamila watan baba yana ta ta taimaka min yau muka kawo muku wannan shiri mai muhimmanci kwarai da gaske ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nice taku Hajja Salma Abubakar na kawo muku wannan shiri mai suna rayuwa hope